Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka. Da fatan kowa dai yana lafiya. To masha Allah, ina muku fatan alheri. Dukkan masu ziyartar mu muna muku fatan alheri. To yau za mu kawo bidiyo dangance da waɗanda za ka ga wayarsu waje ɗaya tana aiki ko kuma waje ɗaya ba ta aiki. To za mu kawo wani bidiyo yadda za ka yi turnen abunka ikarken wayarka. Duk yadda yake son kai turne, ko ya zama in sama na da aiki sai kai turnen ƙasa ta koma sama, ko kuma sama ta koma ƙasa. Yanzu dai ku biyo mu cikin bidiyon yadda za ku gani ku fahimta. Yanzu misali yadda za ku yi dai, sai ku shiga cikin akwatin nema Play Store, sai ku danna haka. To masha Allah, in kun shiga kamar haka, sai ku rubuta wannan suna. Shi nan kuna gani dai ina rubuta. Allah ga sunan da za ku rubuta. Insha Allah, to ga shi nan suna kamar haka. Idan kun rubuta sai ku yi sati. Kun ga dai abin da na rubuta sun. To wannan application gashi wannan na sama, shi ne sai ku danna shi. Za ku yi satin shi, sai ku danna shaka ku yi download ɗin shi. Gashi nan baya da lauyi har ya shiga. In za ku tsashi kilishaji. To insha Allah za ka burge abokinka yadda za ka yi turnen wayar ka juya ta ba ta dai abun nan mutum. Yanzu gashi banci ya shiga, sai ku danna wurin to yanzu gashi nan za ka dan saita shi wuri a nuna muku yadda za ku saita shi. Bayan da ka danna wurin sai shi guduma wannan fuska. To yadda za ka yi da ya guduma wannan fuska, sai ka danna wanga wuri saman ga wannan sama. To za ka abun nan ka dan saita shi wannan wuri kana ka danna shi. To sai a nan kasan ga yanzu duk yadda yake son ka saita shi ya gama saituwa. Shi kenan sai ka hito daga cikin application ɗinka, ka fito. Allah, bayan ka fito, to sai ka jawo nan ga sama. In kana son ka saita shi yanzu, ba kun ga security waya na shi na nan gaba, in sai ga ya koma ƙasa. Muku misali, in sai ka jawo nan, sai ka danna nan wurin riga. To kun ga yanzu ga shi ya yi sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Kenan duk yadda yake so sai ka ce gaba da aiki da wannan. Zan yi shawara ta yi. Kun ga wurin caji ga can ya koma abin gashi, ya koma ƙasa. To a hanga za ka yi. Don kuma kana son shi koma waje ɗaya, ko misali ka shiga cikin wurin wannan, kana son shi koma shi ƙari juya, kuma sai ka danna nan ga. Allah, yanzu ka gani gashi ya koma yadda yake son shi. Sannan ga ya koma. To ta hangata za ka bi wannan hanyar, ita za ka bi ka samu, sai ka jujjuya abinka yadda yake so. Duk yadda yake son ka juya ta za ka juya ta. Waɗannan sai suna gani suna hanga. Zai idan ka danna wanga waje wannan hudu ka gan saka ka da tilo ɗin ka ta komo hakan ga. Aga yadda ta komo daura. Kenan inda yake son kai aiki da shi ka wannan application shi na da amfani sosai. Insha Allah shi na da amfani sosai. Yanzu ina ganin wannan application a haka dai za mu takaita saboda kada mu yi dogon bidiyo dai. Na san dai za ku fahimta. Ga dai yanzu yadda waya na zai yi ko gani ga kanan waya komi yana shi. To wannan application shi na da amfani sosai. Idan kuma akwai abin da ba ku gani ba, sai ku mana comment. Insha Allah. To yanzu dai ina ganin za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burga ku, sai ku yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa saboda samun sababbin bidiyo da zarar mun ɗaura. Sai ku yi like, kuma sai ku yi partagen shi na WhatsApp group ku na WhatsApp ko Facebook.
da mun ga subscribe shi na yawa to mun san da dai bidiyon da muka yi suna burge ku, saboda mu ci gaba da ƙara kawo muku sababbin bidiyon wannan hudun sai tana. Idan mun ga dai subscribe shi na to insha Allah safiya duka sai mu yi ƙoƙarin mu kawo muku bidiyo. Idan ba mu kawo yau ba gobe za mu kawo sabon bidiyo insha Allah. To a yau da yanzu za mu kawo ƙarshe wannan bidiyo. Kada ku manta da muna subscribe da kuma yi mana like insha Allah. To assalamu alaikum.